Da fatan malam ya sha ruwa lafiya. na'am Wannan tambaya ya turo da ita akan lakanin da aka bayar yanzu. Shi wannan bene da zubudin a ina ake wai samun sa? a kasuwa ne ai ga su nan duk ba su nan ganye ai ba ki da wahala na naira 50 ko 100 ma bai samu Allah ya kara ma da lafiya. masha Allah Fatan malam ya sha ruwa lafiya. Allah ya ci yaya, Allah ya maimaita Madina. na'am Wannan tambaya ya turo da ita. Ya ce, na san malam akwai ka da faɗar gaskiya. Ya ce, to don Allah, a malamai suna ta bayani akan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya san gaibi ko bai sani ba. gadirin da hanyar da mai Sannan kuma mecece bid'a? Dan Allah ina so malam yi mun bayani akan bid'a. ai wannan ne bayani akan bid'a bai haukar baya gani ba na yi bayani akan ta an gane na farko dai gaibu Allah ce alimul gaibu wala yuzhiru ala gaibihi illa ne ya rasul farko tuko Allah ya ce ni na san gaibi sai wanda na so in sanar da shi a cikin zaɓaɓɓun annabawa na annabawa ya kuma Allah kaga mu wani abu bane wannan ai kuma ba mutane ma ni gaibin fa ba su gane ta ba wai kawai yanzu da ka zo gona na ce kaza da kaza kaza na faɗi sirrin kawai shine gaibu to ba shine gaibu ka'idar gaibu kaf shine Allah ba shine Allah ba wuta akwai mala'iku a cikin ta yanzu zabaniyawa aljanna akwai matan aljanna gaibu ce duk abin da ka san shi ba gaibu bane to wannan ya rufe kansa shine Allah ya ɓuya ya shiga lokacin hijabi ya shiru amma annabi Muhammad da rinka tona shi ya rinka tona shi sai da ya tone duk wani hijabi da Allah ya sa kansa ijiyatar da shi tunkin tsuran zatinsa akwai wanda ko wannan to wani gaibi kuma kake nema kawai don ka zo na ce na san yanzu ko ni da sai da nake yan abubuwa haka Allah denawa haka Allah za mu ta malam sai ma abin da ya sai kai mamaki kuma lakani ne ba na aura kawai wani abun ne fan aka yi sai ka rasa ya aka yi shi ma lakani ne ba na aura shi sa mutane wallahi duk su daina duk abun da yake gaibu ne Allah ya nuna annabi ya gan shi ya nuna ma wuta ya nuna ma aljanna ya nuna ma tashin alkiyama annabawa duk mun gani a zuci haka ne ko ba ka bane annabi in ka ɗauka shiful gummati babun ƙarshe babun tashin alkiyama kenan duk alamomin nan kan zo manzon Allah ya faɗe su hatta wannan zaman da muke ciki annabi ya bayanin sa ran da za a tashi alkiyama da cikun da za a yi da badakalar da za a yi a ranar duk manzon Allah ya faɗa to zai kuma ya rage gaibu dai ni wanda san gaibu wallahi ni Allah ne kawai gaibu tunan wanda na ce ka san Allah a zahiri zai sha sai dai a baɗi shi ne ka yi imani kana bauta masa amma a zahiri ka gani gashi ban san wanda ya ganshi ba a shari'a baɗi haka ne ko ba haka wani ka ji dalili da sau da ka dan mutum ya zo ya ce wai annabi wasu malamai sun ce ya san gaibu to wasu malamai ne suka faɗa gashi abu a fili an tambayi Abdullahi dan Abbas aka ce annabi ka ɗauki manzon Allah annabi ya ɗauke ka ya saka a bayan doki ya saka a bayan kasuwa ya saka a bayan duldul alfadarsa kuna tafiya na cusa ma ilimi da Allah tambayar da muke maka a cikin lafazin da kuke da manzon Allah ka taɓa jin bakinsa da naka ya ce ma ya taɓa ganin Allah mu daga kanka mun rufe wallahi a tsaye yake ya rike tun ba sai aga yana tsuma ya ce wallahi ra'ahu wallahi sai ya jaraba hatta jalasa da basu sai da ya zauna ƙasa yi mallaki kansa ka san yawanci ita jaraba in aka yi
ba a so mutum ya buge-buge ko ya tafi a guje ko wani abu da sauransu. Ana so in kai ta same ka ita ce ka mallaki kanka san waye kai. To shi haka yi da ya farka ya ce wallahi baki na da bakin annabi Muhammad. Ya ce da ni hijabin da Allah ya sa kansa 70,000 so 8 duk sai da Allah yage su gaba ɗaya ya zo da tinkin wanda Allah ya shi ya ganshi to me kuma gaibu kai ta magana kan abin da ya fice ma ita gwaiba abu ya riga ya fice ai ta damu kuma duk rashin wai sai an gano wanda ya annabi bai sani ba ai dama ba wa Allah ba shi san komai ba shi ya sanar da shi ai ba na abu shikenan ba na abu ne ai da bai so ba a cikin mala'iku kalli kusancin Allah da Jibril bai taba ganin sa al'arshin Allah kanta annabi ya takata ya je daidai fuskar ta ya ce ke ya kuke da Allah ta ce ni bai wasa shi wani siffa ce kika gani ta ce ban taba ganin sa ba ya haukan ta ce bai taba hawa kaina na ji da Allah a kaina da annabi ya tambaye ta wani abu to sai karatun ya tsaya iya ba ta gan shi ba bai hau kanta ta ji ya ita ba to kaga magana ta kare kuma ga annabi ya taka ta yana kanta ma ake magana al'arshin da mala'ika bai sai je kusa da ita ba to annabi ya taka ta na sha faɗa zai cire mata karmi Allah ta a basu hawo ai matsayi ne iyanan kawai ma kyale kai sai an je ma annabi wannan ai kai ka san wannan annabin wani ne a fadan la ilaha illallah kuma dangane da bid'a da ake magana ai na yi magana kuma an sake ta na ce duk malamin da yake don Kano kowaye dan bid'a ne kowaye babba da yaro malami da jahil dan bid'a ne duk malamin da yake Najeriya duk tsufansa duk iliminsa wallahi Allah dan bid'a ne ai ne magana nace duk malamin da yake Afirka ban dauke kowa ba kuma idan na faɗa ba haka bane in ya rufe asiri ban yafi ba ya fito ya ƙaryata ni ce abin da ubalai faɗa ƙarya yake Allah ana jin na wata hudu sakin wannan maganar da wani zungure na ce wai ku ni da annan da kuke ta inta duk kun daɗe mu da bid'a kuma duk mu yan bid'a ne ba na ce duk malamin da yake duniya ba Afirka ba na rantse da zatin Allah dan bid'a ne amma Allah da hujja zan faɗo hujja in ba dan bid'a bane ya fito ya ce kai ƙarya waje kaza ba bid'a bane waje kaza ce in kuma haka ne to Allah ku ya ne mutu da bid'a nan to ni shine kai ma shine ko ba haka bane har ma nake cewa ba na son magana ni irin wannan amma fa in ka taɓa hular annabi wallahi sai na ga ma to ai ne amfanin na san abu ka taɓa hular annabi in zira ma ido ai bai taso ba na ce farkon bid'a a musulunci wacce aka farar da ita shine tattara alqur'ani mai tsarki shine farkon bid'a sadda manzo Allah ya fati Qur'ani wani ya haddace a zamanin annabi a samu mutum ɗaya da haddace Qur'ani ba duk duniya duk wanda ya ce ga wani ya haddace Qur'ani a zamanin manzo Allah ka ce ƙarya yake kai tsaye ƙarya yake ba ai ba sabon da ya haddace Qur'ani a zamanin manzo Allah sai ba wafatin sa aka da Qur'ani aka zo hada Qur'anin nan an yakin Yamama yakin Yarmuka aka fafata aka kashe sabbin makaranta Qur'ani aka dawo Umar iga malam wani babu shi misali malam wani ne karatun Qur'ani babu shi da ya wuce halifatar Rasulullah ina da magana yace to ya akai yace ina ganin da hada Qur'ani waje daya sai ce kai Umar bid'a za ka ba ta shauta halifa dan gode sai fita kaga Abubakar ya kiran wannan kalmar da Umar ya zo faɗa me yake mata bid'a kuma wai bid'an nan sai a rinka kullu bid'atin dalala wa kullu dalala fil nari sai a dauki inda nasin yake sai a cire shi sai a mai da shi nan a dauko nan a dora shi in ba haka ba duk wannan abin da muke za a sha ba za a sha ba to kaga farkon bid'a kenan ba magana zan yi ba kawai wannan din zan dauka an hada Qur'ani annabi dan sai da Abubakar da aka yi taro ce da Allah in akwai wanda isan hadisi guda ɗaya na ma'aikinmu wanda yace bayan shi mu haɗa Qur'ani ina farawa kan ba a samu a duniya ba har yanzu ba shi a littafi amma sabai shi sa suka ce to ai tunda annabi ce a haɗa ba to a zai haɗa Umar ce ni na ce a haɗa inda laifin al'umma ni Allah ya bani
a haɗa, idan ba mu haɗa ba za mu yi annabi laifi. Wane ya rasu, wane ya Qur'anin nan ya ninka haka duk sun tafi da shi. In ba haɗa wannan na hannu ba to ya za a yi? Ai duk malaman sun karanta Buhari. Gashi nan ayoyin da ba a sa Qur'anin ba waje bayan an haɗa wani zai ce to ni ga nan sai a ce an gama haɗa ba za ka hudu ba, aka rufe iya nan aka bashi haka. Kuma wanda za a yi to kaga wannan farkon bid'a kenan. Nace in ba haka bane ka fito ka ce ƙarya nake. Duk malamin da ya karatu da wannan littafin ne na haɗa sabai ko bid'a ne. Ce ne ɗaya. Bayan wannan bid'a ta biyu shine an sa suratul baqara a zamanin annaba ita. An sa sai wace Ali Imran babu ita. Sai aka ga ai akwai sunan saniya a sa baqara dan a gane surar. Sai aka ɗauko aka ce suratul baqara. Sai aka ce akwai gidan Imrana. A ɗauko a ce Ali Imrana don Allah a cikin karatun ya magana gida. Sai aka ce to ta gaba ce a sa da sa'i. Saboda Allah ya magana mata masu sha'awa da kaza da ya aka ce a sa da sa'i. Wannan da aka sa bid'a zubawa ake baya cikin alƙur'ani mai tsarki. Aka ɗauko aka soka kuma dole da shi ya karanta. Baka isa kuma ka canza gun ba. Ka ga wannan kenan annabi ya bar Qur'ani ba wasali ba fataha ba wasalin jarra ba gamma rufa ba wakafi ba hakuri ba kusa ba aya ba aluja tsura iba Qur'ani. Aka zo aka ce a zuba dan a gane, sai dai Ali ya zo shi ya zo ne ya karanta bara'atun minallahi wa rasuluhu ce kai sai yani Allah da manzon yasi baran bara'atun minallahi wa rasulihi. Ya ka ce to in aka bar shi aka mu yanzu sabai suka ce ana wannan idan ba a gyara ba da matsala. Na rantse da zatin Allah akan aiwar salin nan sai da aka tarwatsa Ka'aba. To wani abin ne ba a zuwa mana kama take aka kashe waɗanda ba ka zaton a kashe dan baran fare su amma ana ji na ai. Aka fata da su akan fa za a yi wannan aikin. Na wasani akan a zo a yi wasani suka ce ai wannan bid'a za a zuba ya annabi ya zuba ba ai ya san aka ce ku tsaya. In ba a zuba ba masu zuwa a gaba sai zai zakar da Qur'ani ba. Aka zo aka yi masa ɗige-ɗigen nan ba'un ba ɗigon ba. Sai wani ce to a yi mata a ƙasa. An gane? Ta ba ɗigon da sai aka ce a yi biyu a sama. Wannan fa hikima ce ta masu malaman da ya kamata su yi ma alama don a gane. Shi ne shin mai ruwa ga dungun uku aka ce a ɗiga mata uku. Fa'un ta da Hausa sai aka ce to ɗigo ɗaya ne ya sai aka ce can an yi ta guda biyu. To nan kuma ɗigo ɗaya ne irin ɗigon ta a irin ɗigon ba shi ne sai aka ce to ita a yi mata ɗigo uku ca ɗin sai ta ce mata ca. Haka wasu kai wannan aikin ba. An gane ai. To da Allah wa'annan zuba bid'a ce aka cuccusa a cikin Alƙur'ani mai tsarki. Aka zo duk aka zuba su duk wanda zai zama malami a duniya da wannan Qur'ani ya karatu. Ba dan bid'a bane? Ka isa kace kai baka bid'a? To shiru ake kawai. Ba a kuma yadda kai imani da wannan shafin kafirto nan duk ɗaya ne. Illa dai kawai an san wannan abu ne mai kyau in ba a yi ba ya za a yi. To kaga wannan bid'a ne. Kuma gashi ana karantawa. Kuma karanta nan da muke in ba su yi wannan aikin ba da Allah zai yi. To aka zo annabi bai izu 60 ba. A ce ƙur'ani izu 60 da haka yi bashi ba. A da aka haɗa ne sai aka ce to a ware a yi kaza aka rinka warewa har aka haɗa shi aka ce jiz'i yanki 60 aka yi ga jumla aka ce duk wanda aka same shi da wani abu ya ɓoye aka kama shi hukuncin kisa ne a kansa. Haka ba aka yi ba wallahi duk wasu na ta waɗa laƙar za a kuma aka rasa ta wata ruwa tana gun sa'ad aka neme ta gabas da yamma kudu da arewa. An gane aka rasa ta ba neman da zai laƙar za a kuma duk duniya babu sai a gun mutum ɗaya wanda da ya rasu da ita zai tafi. Laƙar ja a kuma rasulun to ita
an gane ai. To kaga ɗan uwa a nan na yi bayanin ta ba sai na maimaita bayanin ta ba, an gane. To kaga amma ƙarshen mu'amala aka zo aka yi wannan. To kaga wannan na fannin Qur'ani kenan. Masallacin Annabi Muhammad an zo za a sama kowa ƙasa ki a kar a shafa masu wanci. Duk wanda zai sujjada manzo Allah ce inda kai sujjada wannan ƙasar gun sai ta ba da shaida ka zo gun kai sujjada a ranar kiyama. Ka je masallatin mu kai kallo. Bayan dakin da aka zuba an sa kayan, an sa kafet, an rufe shi ma gaba ɗaya, kuma duk malamai waye bai sani ba, ai malamai ne sun sani. Jikin bangon masallacin manzala ƙasa ce, sai na Abubakar ya ce ya Rasulullah tun da an samu yar dama ko a shafe ya ce a Abubakar a bashi haka don mutane shi koyi da masallacin manzala. Yanzu ana yi ko ana yi? Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam, an gane, bai taɓa tara sahabbai da jama'a wai ya ɗauko alƙur'ani ko wani yanki na ƙur'ani ko juz'i ɗaya annabi ce Aliyu ja, ba a taɓa tafsirin ƙur'ani annabi ina ja yana fasar bai taɓa yi ba, sai dai shi da kansa ya faɗa ya fassara. Amma wani rinka ja mai ina ba da fassara bai taɓa ba ma yi. Yanzu ma ba kai ba kai ba ya haka ne ai, amma wannan manzon Allah bai taɓa yi ba, an gane. Kuma gashi ana yi, har ma itara mutane a ɗaura fitulu a ɗaura kujeru a zauna, annabi bai taɓa wannan ba, bid'a ce. Kuma gashi muna yi, in ta ɗauro in ba zauna an yi ba sai a samu matsala. Wani a nan gun zai samu aljanna, wani a gun tsoron Allah zai shige shi, an gane. Annabi bai taɓa ware wannan watan na Ramadan ya ce zai tafsiri a cikinsa ba. Duk wanda ya gaya maka ce ƙarya yake. Kun gashi muna ta yi kuma, musamman ma sai wannan watan ya zo kowa zai ta yi. Yasa idan watan Maulidi ya zo sai a ce mana kaza, to wannan watan wa ce kai a cikinsa? Wallahi babu, ba wani wata da annabi ya ware wai yake tafsiri a cikinsa, ko akwai? Babu. Kaga wannan kenan, an gane. To abu na ƙarshe misali na biyu, ba a hudu ba ta juma, duk wanne ya ce ma annabi ya taɓa riƙe takarda ka ce ƙarya yake, kawai haka yake zuwa ya hudu basa, ba ma riƙewa. Duk malamin ya ga takardarsa a hannu, in ka ce malam wannan takardar wa ce ka riƙe, me zai ce ma? Sai ce rubuta maka. To amma duk waɗannan abubuwa ne na alheri, mu ba su kan abu muke ba. A'a, in ka ce me bid'a, bid'a ce wata iri ce. Haka ne ko ba haka bane? Annabi alaihi salatu wasalam, an gane, ya hau jaki jini ɗaya, ya hau alfadara, ya hau doki, ya hau raƙumi. To shi ne sunna tsantsa ta manzon Allah. Yanzu keke muke hawa, mu hau mashin, mu hau mota, jirgin ƙasa, jirgin sama mu hau, ko za ka ce kan hau ka cuce ni. Amma ai na san bid'a ne, annabi bai hau ba, amma ni na hau, kuma duk malamin da yake duniya sai ya hau. To wanne ne ba zai hau ba? To shi sa to ɗan uwa dole mutum ya rinka kare bakinsa wani bid'a kaza kaza, kawai dai Allah ya kiyaye mu. Duk irin kayan da muka sa Allah bai gan su ba, ko bai sa su ba. Ka sa wando da riga da babban riga da hula ka sa waye ba irin wannan, ai mun ga a rubuce babu sa kayan manzon Allah. Maga sun a zo a ɗauka duk a koma ma ai sunna sun yi za'i. Duk mu zubar da namu a ce a komo sunna, tsuran sunna za'i. Ko mu rike ta. To tun da kai ka kasa ni na kasa, ka kale ni, rahama ce wannan ma manyan kayan mu'jizar zamanin annabci. To can ba a taɓa yin ta ba, tun daga Adam ba a taɓa sa gwari ga hakan manzon Allah. Yanzu gashi muna sawa, ko da yake nan ni kaɗai ne ma. Ka gani? Yasa wajibi ne musulmi ya tsaya, abincin da manzon Allah zai sa akwai kalarsa zai ci. Akwai kalar abincin da Allah yake ci ba kowanne yake ci ba. To shi sa ka gina ce ma ita bid'an nan yawan ta ya isa.
duk abin da muke motsa Allah na rantsi da Allah duk bidiyoyi amma mun san wannan bidiya da ake mai kyau ce ba mu ce haramun ba ce amma ka a ware wani abu a ce wannan shi kadai ne bid'a kana yi ina yi kaga wajibi ne yan uwa irin waɗannan mu fahimci cewar ma bid'a da ake cewa ai ta kulliya ake bukata annabi Ibrahim Allah sai ya ce masa aj'al ala kulli jabalin min kulli juz'an amma dutse hudu dauka ya dauke su duka in yace ya dauka duka ya da aiki ko bai da aiki ba a dajin akwai dutse ya hudu amma da ya tayi sai ya sa guda hudu Jibril ya ce guda hudu kasa ya ce to ai tsuntsayen ba hudu ne a bashi guda hudu ya karkatsa su man ya ga aikin da zai samu amma Allah ce Allah kulli jabalin Allah yake kowane dutse annabi ran kwakwalwar sai ce to dutse guda yake ne ya kauce waccan kulli din kulliyas kaga da sai mu ga ya aiki da ita sai ya je ta guda ya ce Jibril guda hudu za a sa kawai tunda dutsen hudu ne a bar duk sauran ai ya ji magana Allah ko bai ji ta ba kuma annabi Ibrahim ne bai da ilimi kun sa ilimi aka yi wannan Allah ya ce kai abokina ne amma ga abin da ya yi dan ai mana ishara to kamata ya kullum musulmi abin da Allah yake cewa ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun wa atasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu in kana abun ka mara kyau ni ina yi mara kyau to ba nasiha in kuma abun nan daidai ne to ka zo mu to me kawai in ba na kai ba ka bi harshen ka ni da zan yi kyalin nayi duk fa bala'in da ake akan watan maulidi to watan maulidi kai mai maka ba ka yi fita kai tafiya ka in ma suna yin canja hanya ba shi kenan ba haka ba ake bukata amma zuwa ne kana cewa ai wannan kaza ne watan bala'i haka ba ke cewa watan bala'i watan musiba ya to za su hana mu bacci to me janyo wannan saboda Allah ko ba ni a gona ma ba watan da yake watan maulidi ba kai shi wannan ba Ramadan bane to watan wa annabi wallahi ya fi shi to me yake sauka lailatul qadr tanazzalul malaikatu wa ruhu fiha to da daren da mala'ikun da shi ruhu din ma kowanne ne ka tarkato da an salamun ya ta din matsala ilfajar amincin da yake sauka zuwa duk tattaro su tara musu goda ga su abu daya ka ɗauko min annabi Muhammad ɗora shi a nan ka tambayi duk malamin da za ka tambaya ka ta Allah gafi ga daren mutum kadari ga mala'iku sun zo ga rahama ta sauka amma wannan annabi da shi Allah tarin su dinnan da wannan guda ɗaya da tarkacen da wanda yafi ka tambayi malamin duniya sai ce to sai ya hararo da kansa zai ce annabi Muhammadu ya fi su ko kuma ka haɗa ma akwai watan ma da ya kamata ka riƙe hannu bibi kamar watan maulidi da mutane su ta yin wani karatu ma da mara amfani ma na rashin gano kimar manzan Allah to me zai ma wannan abu kai kai saboda Allah lailatul qadari ba dare bane to daren haihuwa annabi ya fi shi to me yake sauka lailatul qadri gashi na faɗa ka ajiye wannan in an ce wannan albarka ce to wannan albarka ce rahama ce aminci ne komai ne shi annabi aka ce ga daren da aka manzo Allah ga daren da mala'iku suka sauko kai an ce ne kun dare ne fi sai sun tsokano wani abun mamun da ba ma faɗa a zuwa faɗe shi Allah to ai ba na so ana taɓa janibin annabi ba shi da wani amfani annabin nan me ya maka kullum so ike kai ka aljanna kai kuma so kake ka gano wani abu da an ce annabi sai ka ce ai annabi kaza ne in an faɗa an yi shirka wai ko wani na ce kaman abu dan annabi wai shirka ne ka ji ba mutane ma ba su gane ma karatu ba Allah ka ganar da mu wallahi tallahi duk rashin gane ilimi ne in ka gane ko zuwa ne sallama da kai fito nace barka ina gajiya ba gajiya ya alhamdulillah wallahi tallahi zuwa ne a taimaka mu dan a duba Allah ji ayin abin nan dan Allah a ranka ba za ka ji daɗi ba ba za ka yi babban kai dan halal ne sai kuma yace dan ka ba dan babanka sai a ce kai shirka Allah ba ya samu albarka tsakaninku da shi ba to annabi ya yi babanka ya yi babanka ya yi baban babanka ya yi kakar kakarka ya yi kowa naka
idan na ba dan annabi kuma ka ce ne shirka in ban bayar dan manzon Allah ba dan wazan bayar kai ne zaka wace tsiya zaka yi kisa kullum ma nake faɗa duk wanda zai mun in ne ba dan annabi ban yin wani bayani ba kai ba ma kai ba Allah kansa na ce in zai mun kai mun dan kowa kai mun dan kansa dan annabi zai mun to ai ni na san annabin abin Allah kai ne kake yawace Allah ya samu dace Allah ka bar mu da annabi na tanadi wani karatu na annabi ba zan sake shi ba sai ran tashi Allah ya samu dace Allah biya bukatu shikenan ko Allah baraka yawa muga wannan sunayen shaida Fatimatu Zahra yar annabi Muhammad wanda yake dinnan a bashi kuma alhamdulillah gashi akwai wasu ma amma wannan ma da ya ishi mawaki inda gashi nan da yawa ya kusa guda 100 ji sunayen kaga alhamdulillah to haka gidan annabi yake gidan annabi da ban yake Allah ya kara mana kaunar su amin rafawu Allah ya kara musu martaba da daraja har ba annabi alaihi salatu wassalam sallu ala nabi